yadda za ka samu kyautar katin kira a cikin layinka na MTN ko kuma Airtel ko kuma na mobile ko kuma Glo. Insha Allah idan ka biyo ni wannan hanyar zan nuna maka yadda za ka samu a cikin wannan application din. Wanda wannan application din can baya na taba kawo shi a cikin channel ita ta Gitech. Mun samu alkhari kwarai sosai, mun samu wanda mun ka rage na sayan data da kuma wanda muke kiran yan mata haka dai lafiya. To idan dai ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon insha Allah zan nuna maka wannan yadda za ka samu wannan garabasa. Saboda haka abu na farko da zan ce maka akwai group din mu wanda muke sakin updates yadda zaka samu kuɗi online da kuma yadda zaka mu baka shawara akan abubuwa. Domin haka kai join in wannan group din, zan aje link in a description ko kuma a comment section. Yawwa, saboda haka kuma dan uwa kada ka mance ka danna mana alamar subscribing, ka danna mana liking, kuma ka muna share in wannan bidiyon da Allah zuwa ga yan uwa domin su ma su amfana kwarai da gaske, kuma ku ƙara mana ƙwarin gwiwa mu shiga cikin bidiyon domin in nuna maka wannan. Ok, to dan uwa, abu na farko kawai da zaka yi shine zaka je cikin Play Store ka rubuta wannan suna Nobela, gashi nan Nobela. Da ka rubuta shi za a kawo maka shi haka, sai ka yi installing din shi. Kana installing din shi kawai sai ka taba open. Mu kamar da kuke gani gashi nan mun installing din shi. Abu na farko da zai kawo ka cikin application din kamar haka. Sai ka dan jira shi. Yana kawo ka zaka bashi allow, kamar da kuke gani gashi nan mun bashi allow, sai ka bashi agree gashi nan na kasa agree inga gashi nan. To sai ka zaɓi English gashi nan sai ka sa save. Kana zaɓa save gashi nan zai kawo maka dai abubuwa haka kawai da sai ka kyale su. To kai abu na farko da zaka zo ka taɓa inda ka sami inga. Kuna gani mi inga gashi nan ko? Yawa, kana taɓa shi na ƙasan ga zai kawo ka wannan huska. To nan ne ga account na amma baka yi login in ba, baka je ka buɗe register baka yi register, sai ka taɓa login. Kana taɓa login zai kawo ka wannan waje. Idan kana so ka yi ma'ana ka buɗe shi da Gmail ko kuma da menene, to mu dai yanzu zamu taba wannan na kasa, shi zaka taba other login method gashi nan kamar da kake gani, sai ka taba shi kamar haka. Kana taba shi, to idan kana da register da wannan application in kawai zaka yi login in account ɗinka ka sa password ɗinka. To yanzu mu zamu gwada da za a register ne, zamu taba registration gashi nan kasa, wanda kana taba shi zai kawo ka wannan waje kamar da kake gani. Gashi nan na farko abin da za ka sa email ɗinka, kada ka ji komi, email ɗinka za ka sa wannan wajen na farko. Bayan ka sa email ɗinka sai ka zo ka sa password, sai ka sa wani password nan wajen. To nan na biyu in ga gashi nan sai ka taba get verification code, za a turo maka verification code a cikin wannan email ɗinka, sai ka sa shi nan wajen, sai kawai ka taba registration normal. Idan ma baka yi komi ba ka nuna magana, za mu aje number ta ga ta nan da kamar da kake gani, kamar magana zan gwada maka da za ka komi ka fara zuwa kana karatu kuma kana samun katin kira cikin wayarka lafiya. To kawai za ka taba email, sai ka sa ka yi get verification code, za a turo maka da shiya, sai ka taba password, ka sa password, sai ka tsara confirming password, sai ka taba registration. Kana tabawa lafiya lau da shige da kai. Yanzu bari mu tsaya domin mu yi. Ok, to kamar da kake gani kana tabawa, kana gama register zai kawo ka wajen. Mu yanzu mun login account din mu. To gashi nan za ka ga littafai nan tun farko zai ma nuno maka littafai ga sunan kala ga sunan na soyayya, kuma za ka iya sacin in Nigeria ka je mai aika ciki ne. Gashi nan komi da komi dai za ka ga Tinubu da wa ana magana akan su. Lahalo za ka karanta labarai, kana karanta labarai ana baka. To kai abu na farko da za ka yi shine za ka zo ka taɓa inda ka sami inga, banci kayan register kenan, sai ka taɓa shi. Yawa, kana taɓa shi za ka kawo ka wannan waje kusa kamar da kake gani haka. Ni yanzu kun ga account ina, kun ga yanzu ina da point miliyan 4. Ina da point miliyan 4 wanda ya kai kimanin 4,000 katin kira 4,000 wanga point miliyan 4. To kai abin da za ka yi, ana gayyata cikin wani abu wanda kai ma idan kana so yanzu ka fara samun coins, kawai abu na farko da za ka zo ka sa inda an sa invitation code. Gashi na kuna gani ko invitation code, sai ka taba wannan invitation code din. Kana taba shi za su nuna maka tallaci ita, to kawai za su nuna maka tallaci ita lafiya lau, sai ka wuce ta, sai ka jira wannan tallaci. Ga shi nan da aka nuna maka cancel sama, sai ka taba cancel. Kana taba cancel da za su ƙara nuna maka wani cancel, shi ma sai ka ƙara taba shi nan sama. Ga shi nan kamar da kuke gani ko, to zai shiga da kai ya. To nan zaka sa invitation code, wanda zan aje maka invitation code na wanda zaka amfani da shi ya. Ga shi nan sama, kana sa wannan invitation code din za su baka coins 30,000. Ni kuma za su bani coins, ni ma wani coins wajen 118. Yawa, kai ma in ka je ka gayyaci wani, zan nuna maka da zaka ɗauko kai ma invitation code ɗinka, kai ma ka gayyaci wani a baka lafiya lau. To gashi nan ne da ka zo nan waje zaka ga ni yanzu na ga nasa. To amma da an nuna maka kai ma zaka danna, sai ka sa wannan code in, kana sa su kawai sai ka taba abin ganga, sai ka taba submit. Kana taba submit za ka an ba coins in lafiya lau, wanda idan ka dawo baya kana diba wannan waje inda an ka sa point balance, za ka ga point ɗinka gashi nan lafiya lau. Yawa, normal, baka da matsala. To kai ma idan kana so ka dauki invitation code ɗinka, zaka zo ka taba inda an ka sa nan invite, gashi na kasa invite. Kana taba shi za ka ga gashi nan an ce maka each of your new friend invitation, zaka samu wannan ne coins in 18,000. Kuna gani ko point gashi nan zaka zo ka taba inda an ka sa nan ne
sai ka yi copy in coin ɗinka gashi nan, ko kuma ka taɓa nan da invite, kana taɓa za su nuna maka kana so ka yi inviting zuwa ina, ko ka copy gashi nan message in wanda zaka tura mu mutane lafiya lau, ko kuma ka tura WhatsApp, ko kuma ka tura abin gashi nan dai lafiya lau. To haka za ka gayyaci duk wanda ka gayyata za a baka coins. To wanda kuma sai ka jawo ƙasa nan wajen ga inda gashi nan inda kaga an sa wannan na collect inga kullum duk bayan awa ɗaya nan za su zanki baka wani coins, sai ka taba shi haka nan ne, kana taba wannan ne coins in zaka gashi ne sun ce sun bani coins 100, sai in taba okay lafiya lau, gashi nan lafiya lau, sai ka taba cancel. Kuna gani ko? To gashi nan duk bayan awa 2 zan dawo in taba wannan books in za su bani wani abu lafiya lau. Kun ga kenan ne nan ma za ka ƙara samu wani coins. To kuma in kana so ka ƙara samu wani coins za ka zo ka taba ina ga sanan ne gashi nan daga sama, sai ka taba shi kamar haka. Kana taba shi gashi nan ne za ka ga an sa bonus center nan inda za su baka bonus ne, shi ma nan kullun za su zanki baka wannan bonus in kullun za ka zo ka zanki taba nan wani. To ni na ga na canye na yau, amma da ka zo ka taba za su baka coins gashi nan, kuna gani ko? Kullun za su baka shi. To kuma ga wani nan ne, shi ma nan ne duk bayan awa 2 za ka dawo su zanki baka shi, sai ka taba shi. Kana taba shi za su noma maka talla. Wannan talla ba ta da wani yawa, ba ta cin data, ba ta cin komi. Za su noma cancel, sai ka cancel wannan ne tallat. Yawa sai ka dan jira su gama wannan tallat, sai ka taba cancel gashi nan sama sun nuno maka. Yawa kuna gani ko sun cika ƙara kallon bidiyon domin su ƙara baka coins. Kana iya ƙara kallo kuma kana iya sa baka so lafiya lau. To mu za mu ƙara kallo domin su bamu. Wanda gashi nan ne na gama cin wannan coins inda sun ka bani, to sai ka dawo baya. Kana taba dawowa baya, to zaka zo nan waje inda aka sa home, gashi nan gida ko home, zaka ga inda aka sa home nan kasa. To gashi nan ne duk abin da kake so ka shiga, sai ka shiga ka je ka yi karatu. Yanzu a ce ina so in yi karatu wanga na farkon gashi nan, to lafiya lau gashi nan kuna gani ko? Kai zaka ga ina ka sa start reading, kaga gashi nan start reading, sai ka taba shi haka. Kana taba shi gashi nan suna nuna maka zaka yi scrolling, sai ka ta karatu. To kana karatu haka, kana ja kana karatu kana karanta, ko baka tsaya ka karanta komai ba, kai ka ta ja haka, ka ta ja ba ga wanka ka ta tahiya. To nan sama za ka ga gashi nan suna ba coins. Ya coins din haka su kana ko awa guda zaka kana karatu, to za su ta baka coins ne, za su ta baka coins. Kuna gani gashi nan sama ko? To gashi nan ina ta ja za su ta bani coins. Da ya cika za su bani wani coins, ku tsaya ku gani gashi nan lafiya lau, ina ta ja in ya kare ka dawo baya, in ya kare ka ya ƙara ja za ka suna baka wannan coins in lafiya lau. Gashi nan kuna gani ko? Yawwa gashi nan kuna gani, gashi nan yanzu sun bani coins 100, gashi nan sun bani coins 107. Kuna gani ko? Lafiya lau. To haka za ka ta karatu, ka ƙara dawo kai karatun ka lafiya lau, za su ta baka da wata matsala. Kamar da kuke gani gashi nan ni ina ta karatu suna bani ko normal. To haka za ka yi. Yawwa to bari mu ƙara zuwa waje, sai ka ƙara dawowa nan wajen. Gashi nan dai abubuwa da yawa. To gashi nan za ka zo ka taba nan wajen, kuna gani ko? Gashi nan sunana Dangi Tech. Yawa sai ka taba shi, gashi nan sai ka saita sunan ka, nickname ɗinka, sai ka sa, kana isa hotonka, kana isa gender, birthday da menene gashi nan ne, komi da komi dai gashi nan wanda na yi register da shi lafiya. To normal. Kuna gani ga coins ɗin da na samu coins wajen miliyan 15 gashi nan ne. To bari in shiga yanzu redeem in nuna maka da na samu coins ina wanda na taba ebewa lafiya. Bari ku shiga ku gani in taba an gani. Gashi nan zaka iya zuwa ka yi comment, zaka iya zuwa ka yi posting, kai komi da kake so. To idan kana so ka yi withdrawal coins ɗin da ka samu, zaka zo ka taba inda ka sa redeem gashi nan. Za su nuna maka talla, sai ka sa close gashi nan kasa close. Ina sa close za ta wuce da ni kamar da kuke gani. Kamar da kuke gani gashi nan ne top up, gashi nan zaka iya ebewa, zaka iya withdrawal ta phone number ka, kuma zaka iya ta katin kira kenan, kuma zaka iya ta USDT, kuma zaka iya ta PayPal, duk wanda aka gare ka, duk wanda kake so. To ni da gaskiya da phone number nake cire kuɗi na, bana cirewa ta USDT, bana cirewa ta Pampay. To gashi nan yanzu ina da point miliyan 4 har da point 4. Kuna gani ko? To gashi nan abin da ya kama mini $5.5. To gashi nan ne sai ka diba nan wajen. Yanzu kun ga ina da point 4, gashi nan sun ci mini nan ne ina AB point 4. Ina da $4 ta kama mini, zan samu kuɗi 11,600 katin kira. Gashi nan ne in na cire point miliyan 3. Yawa idan ka fahimta da kyau, idan baka fahimta ba na yi bidiyo da yawa cikin channel ita, zan aje maka shi a description, ko kuma ka tambaye ni insha Allah zan maka bayani komai. Gashi nan yanzu in na AB point miliyan 3.2 miliyan na point, zan samu 1,600. Gashi idan na cire point 8 miliyan 8 zan samu 4,000. Gashi nan ne in kuma na dala zan iya zan samu dala 10 lafiya. To gashi nan dai da yawa za ka gani normal. To yanzu bari in shiga nan my redeem ɗin ga ku gani. I'm sorry ku bari ku dan jira. My redeem ɗin ga bari in shiga ku gani.
idan za ku diba za ka ga withdrawal ɗin da na taɓa yi nan gashi nan kuna gani ko na cire dala 4 nan na cire dala 10 kuma wallahi duk cikin wani application ɗin da same shi. Saboda haka wannan application ɗin gaskiya ba na wasa bane, normal na yi bidiyo da za a withdrawal da kuma da za ka register da komai da bayani, zan aje maka su a description, za ka diba su ko kuma a comment section za ka ga da na yi bayanin komai da komai insha Allah. Yanzu in kana so ka yi withdrawal za ka zo ka taɓa nan yanzu kuna gani ko gashi nan yanzu ai point ina kuna ga ina da point miliyan 4, ma'ana 4.4 million point. To gashi nan kuma ni yanzu nan ne sun ce in ina da point miliyan 3 zai iya ebe 1,600 sai in taɓa nan wajen. Ina taɓa shi gashi nan sun ce mini in karanta gashi nan abubuwa da za su suna gaya mini, to sai ka jira an gaya abin ga mintutan su ce sai in taɓa agiri. Ina taɓa agiri zai wuce da ni nan wajen. To nan wajen zaka zo ka sa phone number kawai da kake so ka yi withdrawal, sai kuma ka ƙara sa phone number kana wajen. Kuna ganewa ko? Yawwa. Sai kawai ka taɓa submit. Kana taɓa submit lafiya za su baka wannan coin in. Sai kuma ka taɓa nan wajen in na mobile ne, in Airtel ne, in kuma Glo, in MTN. To ni layi na MTN ne sai in taɓa shi haka. Kuna gani gashi nan MTN, gashi nan na sa number ta, na kuma na ƙara submitting number ta. Gashi nan ko sai in taɓa nan submit. Ina taɓa submit lafiya lau za su yi kwana 2 ko zuwa 3 sai su turo min da kati na lafiya lau, ka damu. Suna ma kwana guda su turo maka da katin ka, insha Allah za su baka ba wata matsala. Kun gane ko? To idan ma kana da wata tambaya ko kuma ba ka gane wani abu ba, zaka iya dibawa kamin magana a WhatsApp, zaka taba kamin magana a WhatsApp, insha Allah zan maka bayanin komai. Saboda application in gaskiya ana samu alkhairi kwarai sosai. To amma za ka kawai yana da wahalar register, yana da wahalar abubuwa, zan maka bayanin komai idan kamin magana can ne insha Allah. Saboda haka dan uwa kada ka bari wannan dama ta wuce ka. Gashi nan duk zan ƙara maka bayanin komai idan kamin magana a WhatsApp ina insha Allah. Saboda haka kada ka mance ka yi share in wannan bidiyon domin sauran al'umma su amfana, kuma ka muna liking, za ka samu alkhairi kwarai sosai. Ba wannan application ɗaya bane, akwai application da yawa wanda muna kawo su a group ɗinmu na WhatsApp. To ka muna magana can ne insha Allah za mu saka wannan group ɗin. Mun gode sai mun ƙara haɗuwa da ku a bidiyo na gaba.